so mi zaunawa tabbas. Soyayya idan har ba kai ne ba, ba da mutum da zan so mi zaunawa tabbas. Tabbas, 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 tabbas. Kin bijiro da soyayya na karɓa, kin ban madarar so kuma na kurɓa. Kin narke a jikina kin yau saba, in dai ga ki to kuma wa zan zaɓa.